Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi na fatan alkhairi da fatan ana cikin kushin lafiya. Barkamu da wannan yini na Asabar, alherin da yake cikin wannan yini. Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairin da yake ciki. Akasin haka, Allah mai rahama mai jin kai kare mu da kare shi albarka annabi da alqur'ani. Ina yi wa lokacin musulmin duniya fatan alkhairi. Jiya gwamnatin Abdulrahman Chani, gwamnati mai albarka, ta yi konsai da ministarin da ta zamana. Gwamnatin ta kaddamar da wasu abubuwa, wasu daga ciki kamar fasfor da kuke gani da karti da biometric wannan, wanda yanzu ita wannan karti fasfor ta mu ce ta IES, kuma wannan karti ta mu ce maimakon karti dandite wacce da aka yi. To masha Allah, wannan abu mun ji daɗi, mun yi murna sosai. Allah ubangiji saka muku da alkhairi. Duk in aka tsara abu a cikin kungiya a ta IS, to in Mali ta yi, Burkina ta yi, to kaga Niger ma ta fito ita ma sun yi wannan abu. To wannan babban abu ne, saboda mutane suna ta cewa Burkina ta yi, Mali ta yi, ya aka yi mutu ba. Shi hukumi yana so a zamana sai an yi tattamna, an yi wannan sai an tattamna. Shugabanninmu sun san abin da suke, jama'a mu bar musu gaugawa, mu dai mu musu fata na alheri. Sannan roƙon da muke wa gwamnatin nan tamu mai albarka ta Janar Abdulrahman Chani, muna muku fatan alheri. Allah ubangiji ya saka muku da alheri bisa kan abin da kuke mu. Wallahi Allah ya kawo ku da tausayi, kuma kuna tausayin ƙasar mu, kuna tausayin talakawan mu, kuna tausayin mu sosai. Wannan ba dan Niger bane zai fito ya faɗi wannan ba, a'a duniya ce zai ta fito ta faɗi irin tausayin da kuke a cikin ƙasar mu. Wallahi Allah ubangiji ya saka muku da alheri, kuma Allah muku jagoranci. Sannan kuka na 'yan Niger nake so in kai wa gwamnatin mu, a yi fortaje wannan fasfor, a ba da damar da kowane ɗan ƙasa ya yi ta. Muddin duk ɗan ƙasar da ya zo da shaidar yin ta, to a ba da dama a sauƙaƙe ɗan ƙasa ya yi ta, saboda mu mun san darajar yanzu fasfor, saboda mun ga abubuwan da a cikin duniya muna yawo muna shiga, ana yawan tambayar mu da fasfor, alhali ban mu da damar sayan ta, ban mu da mamar yin ta a lokacin, ta mana tsada. Kuma inda zaka tai da ita, zaka je ka yi ta, ba wuri bane kusa. Yanzu in sha da magaran kake, misali ko a Tanu kake, ina ne zaka je? Sai ka tahi Yamai. In ka tahi Yamai, in baka da kowa a Yamai, ga halin rayuwa, duk abin da ka tahi da shi shine zaka ci. Kuma sai ka tahi kai wata ma baka kai ga inda zaka yi wannan passport din ba. Kuma abin bi ne a wancan lokacin. Kenan fatan da muke duka komi mun ga ya sauya, to Allah ka mana sauki, a ce dukkan dan Niger sai yayi ta. Kaga yanzu in bilma kake, sai ka tahiya mai kayi ta. Kun gani? To in aka ce kana wajen me yake, wajen Difa, sai ka tahiya mai kayi ta. To yanzu abin da muke roƙo wa gwamnatin mu, Allah saka muku da alheri, a ce a kowace jihohin nan guda 8, a ce akwai inda zan dan ƙasa, dan jiha zai je jiha shi fasfor. Kuma bayan wannan, in an samu dama, in har damar ta bada, misali in kai dan jihar da magaran ne, to kana iya zuwa a ce a Tanit akwai dan yankin Tanit dan da Margu, ya zo Tanit ya zo abin shi, in bai samu dama zuwa da magaran ba. In dan magarye ne, kai ma ka zo magarye ka zo kai. Wanda yake kusa da magaran ya shiga cikin da magaran yayi. To haka wanda yake Maradi, a ce Tasawa akwai, su Gazawa duka akwai. In haka ta samu, in ta samu, in kuma ta samu ba ma, to wannan barin shi a jihohin ma shi ma sauki ne, babban sauki, maimakon da sai ka ta Yame, ka je Yame, zuwa kuɗin mota zuwa zauwa, abincin da zaka ci, kwanakan da zaka yi, kuma ba lalle bane a lokacin da ka ta yi bukatun ka su biya, kuma lokacin sai ka ba hannu. To amma wannan insha Allah mu muna fatan ya zo ƙarshe, saboda wancan abubuwan da muka gani, mulkin mallakan ne muka gani tsantsashi. Amma yanzu muna so, ni dai kukan da zan kai ga talakawa na Nijar, ga gwamnatinmu, a kawo mana sauƙin wannan abubuwa, wanda duka ɗan ƙasa zai. Mu mun san yanzu darajar fasfor ɗin nan ta sa an rena mana wayo a cikin duniya, ba ƙaramin rena mu wayo akai ba, alhali kuma mu da darajar mu da komai, mutum bai isa bai gaya mu wani abu. To amma rishin fasfor ɗin nan ya sa mun samu maganganu da yawa. To shi kuma an kace fasfor ɗin zaka yi, ina ne zaka kai yi ta? Kai kuma tahiya ta kama ka, tahiya kuma inda zaka je ka yi ta, tahiya ce mai nisa. Kuma lokacin zaka ta yi ta, in ka tahi ma inda zaka je, ba lalle bane a lokacin da ka tahi ka same ta, sai ka ba hannu duk an bata abu. To amma da yake lokaci ne na siyasa,
ya kama haka, amma yanzu muna fata Allah ka mana sauƙin rayuwa. A yi furtajen wannan bidiyo da na yi, kun ganin shi yanzu wannan ita ce fasfar ɗinmu, wannan kuma ita ce kartikinmu biometric wannan na karti identity da aka sauya. Masha Allah, to muna muku fata alheri, nan ba da ya kaɗan ba insha Allah za su fita. Allah saka da alheri, Allah ta